a yau kuma duk duniya ta sallama wa wannan mu'jizar ta alkur'ani cewa zuma akwai waraka, akwai magani, akwai biyan bukata. Ka saurari kasusuwanmu na karshe da muka yi karatun littafin at-tibbun nabawi da muka tattauna waɗannan matsalolin. Sarki ya tabbata ga Allah. A duk duniya a yau babu abin da za ka yi brush ka goge bakinka da shi, bakinka ya wanku, a zo a gwada duk wata bacteria, duk wani sinadarin cuta babu a bakinka, sannan daga ba bakinka ba zai wari ko hamami ba, sai zuma. Ita ce makilin mafi nagarta da inganci. Dangwala brush ɗinka a ciki, dangwala asuwakinka, goge bakinka da zuma ka ji yadda zai yi. An fahimta jama'a? Ina mata masu fama da ɗoyin farji ya ƙare, samu zuma ki yi tsarki da ita kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, shikenan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan mu'ujizar Allah da ya sauka wa fiyayyen halitta kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kana fama da dindimi a idanka, yi tozali da zuma idan zaka kwanta, soka mushayinka, wannan abin da kake soka tozali, soka shi cikin zuma, zaro shi, sa idanka, sake soka ɗayan sa ka kwanta. In gari ya waye ka wanke, kai kwana uku ka gani, kaga yadda idanka zai gar. Wannan fa alqur'ani ne. Sannan aka samu wani malamin sunna ya zauna ya cikakken bincike akan wannan, yau shekara 600 ta gabata, al-imamu ibn al-qayyim a cikin littafin zadul ma'ad ko at-tibbun nabawi, a ƙarƙashin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya manzon Allah ne ya zo da wannan kawai. Duk wani gyambo da ya gagara, a wanke shi fes da zuma, a kawo zuma a shafa man yaso a naɗa bandeji, kwana ɗaya kwana biyu ka gani. Duk wata kansa da take cin jiki ko nono ko cinya, a rinka wanke ta da zuma, ana sa zuma, ƙarshen ta ya zo insha Allah. Kana fama da saiko, je ka wanke kanka fes da zuma, kuma ka rinka shafa zuma ka gani me zai faru. Wannan kaɗan kenan cikin alheran manzan Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan kaɗan kenan cikin mu'jizojin da alqur'ani ya zo da su. To sa'an nan ka dubi ma'arif da ya ce, ka dubi inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wannan na daga cikin mafi mu'jizar abin da alkur'ani ya zo da shi a wannan zamanin, ya bayyana musamman ga 'yan boko da ke bincike ko karatun biology. Rai na ɗan adam, idan ɗan adam ya kwanta bacci sai ran ya fita, sai a bar shi da numfashi. Idan wannan rai rayuwar shi ta ƙare, shi kenan sai a daƙila numfashin, daga nan dama ran yana hannu. Idan kuma Allah ya nufi rayuwar akwai sauranta, sai a dawo mishi da ran. Ba da jimawa ba, wajen 1995 zuwa 96, masu binciken kimiyya da fasaha suka ce sun gano ɗan adam in ya kwanta bacci wani abu yana fita a jikin shi. This is how they put it. They said an unidentified object, wani abu wanda an kasa gane shi, an sa na'urar bature ta kasa gane shi, amma an tabbatar mutum ya kwanta bacci wani abu. Haka suka ce. Aka ce me? Suka ce wani abu. Suka sa duk wata na'ura da kwamfuta, aka ɗauki ɗan adam aka saka shi cikin akwatin kwamfuta, ya yi bacci, ga abin an ga ya fita, amma an kasa ganin abin. Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Ba wanda zai iya